أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Ina amfani da wannan dama domin yi wa al'ummar mu bayani na gaskiya game da wata takarda da take yawo a kafafen sada zumunta wato social media, cewar wai takardar ta kunshi wani umarni ne na kotu game da masarautun Kano. Ina so in tabbatarwa da al'umma cewa a iya sani na har izuwa wannan lokaci babu wata odar kotu da aka danka wa gwamnatin jihar Kano kamar yadda ake yadawa. Idan ko za a ba wa gwamnatin wata oda, ni za a dankawa wannan odar a matsayina na kwamishinan shari'a. Kuma abin mamaki sai ake cewa wai an ba da odar ne cikin tsakar dare bayan mai girma gwamna ya gama sa dokar sarakuna hannu, har ma an sallami tsofaffin sarakunan, kuma bayan ma har an sanar da dawowar sarki Sunusi Lami da Sunusi. To a shari'ance kotu ba ta ba da odar dakatar da abin da aka riga aka kammala aikata shi. Har izuwa yanzu dai muna jiran ganin odar in akwai ta. Ganin abu a social media ba zai taɓa zamowa abin dogaro ba. Don haka dukkan al'umma su kwantar da hankalinsu, kada su dakata waɗanda burinsu kawai shine haddasa fitina a jihar Kano. Tuni sarkin Kano Sunusi Lami da Sunusi yana fadarsa a gidan Dabo, yana gudanar da sha'anin mulkinsa. Muna roƙon Allah ya ƙara masa lafiya tare da mai girma gwamna da mataimakansu. Allah kuma ya zaunar da jihar Kano da Najeriya lafiya. Na gode.